kan min kiɗa. Uwar marayu sannan ki. Godiya gun sarki na Allah. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Ta ji ce ikon Allah. Uwar marayu sannan ki. Allah sarki alhamdulillah. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Ta raji sayar ikon Allah. Uwar marayu sannan ki. Ta gwamnan Kano oga Abba. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Kafan faso ba ta gaba. Uwar marayu sannan ki. Karyar kuku ya'ya da ruwa. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Tara mun tattarwa. Uwar marayu sannan ki. Abba biye tiya manya na. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Abba biye tiya man gaishe ka. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Sajida a gaishe. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Sajida ba ta makarki. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Abusa gona nan. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Abusa mun gaishe. Uwar marayu sannan ki. Malli da ba ta makarki. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Malli da na gaishe ki. Uwar marayu sannan ki. Yau ai dole na sanyo. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya na da gaishe. Uwar marayu sannan ki. Yau gaisuwa ta lani da da. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Ya ba shi sosai kuma na faɗa. Uwar marayu sannan ki. Alhaji Nasir na Faransa. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Alhaji Nasir gaishe ka. Uwar marayu sannan ki. Alhaji Nasir sannin ka. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Dan Faransa ba mu da tamkar ka. Uwar marayu sannan ki. Dan Faransa Allah ya ba. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Gaisuwa muke mun gaishe ka. Uwar marayu sannan ki. Sannan da Hajiya Fati. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Fati mun gaishe. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Fati sannin ki. Umar Lila mun gaishe. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Yar kwandila ba tamkar. Uwar marayu sannan ki. Kafa kwandila babu kamar. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Gaisuwa muke yi mun gode. Uwar marayu sannan ki. Yara je Nasir ogan. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Dan Faransa mai kauna gunmu. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Aisha kwalam nana. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Aisha kwalam kenan. Uwar marayu sannan ki. Hajiya mami na gaishe ki. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya mami ba ta makarki. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Sajida a gaishe ki. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Sajida muna gunki. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Wado Tudo nana. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Wado Tudo kenan. Uwar marayu sannan ki. Da sana do Tudo ba ta makari. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Hajiya Najado Tudo nana. Uwar marayu sannan ki. Hajiya Jidda do Tudo nana. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Munzali do Tudo shi ma nana. Uwar marayu sannan ki. Gaisuwa nake na gaishe ku. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Sabon Hajiya Fatima kenan. Uwar marayu sannan ki. Garkuwa ta matan kwandila. Hajiya Fatima tu gaishe Na ki. garkuwa ta matan kwandila. Uwar marayu sannan Hajiya ki. Fatima ta ce in gaishe ku. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Gaisuwa wurin babban oga. Uwar marayu sannan Alhaji ki. Nasir dan Faransa nan. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Na limamin duniyar waka. Abdul mai farin jini. Abdul mai farin jini. Limamin duniyar waka. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannan ki. In zama ke ce sarauniyar yan buwar maya a jihar Kano a jam'iyyar NNP. Hajiya Fatima tu gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar Na ce NNPP. Hajiya Fatima ta sannin ki. Uwar marayu gaishe ki. Hajiya zama ke ce sarauniyar yan buwar maya a jihar Kano a jam'iyyar Hajiya NNP. Fatima tu gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Taimaka mana Allah Ubangiji.
shugaban tafiya kai ne a sama. marayu sannan ki. Allahu ya riga ya ma kai ne gwamnan jihar Kano ka zarce yan kaɗawa. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Tafiya da akwai daɗi da shugaba in ji 'yan magana. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Haji ya ƙara haƙuri komai Allah ne yake mana. Sarauniya mun gaishe ki. Godiya gun Ubangiji sarki wanda ke mana. An sha fama ya gwagwarmaya. Komai Allahu mun sani nan gaba sai dai mu yi magana. Marayu sannan ki. Abba Kabir ya shaide ki, Kwankwaso ma ya shaide ki, da Alhaji Nasiru Malaki. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Abba Kabir ya shaide ki a matakin shago gurmaya. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Kwankwaso ma ya shaide ki tafiyar nan kin shago gurmaya. Sarauniya mun gaishe ki. Idan majalisun jihar Kano su ma sun shaida kin jima. An sha fama ya gwagwarmaya. Alhaji Sagir Koki yana nan shi ma ko ya jima. Marayu sannan ki. Abba Kabir ikon Allah jihar tana da gaishe ka. Mu dai mun gode. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Dan majalisar tarayya na mini su mun gaishe ka. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Alhaji Sagir ogan mu ai dole mu sanyo ka. Sarauniya mun gaishe ki. Ai sarkin lau sunan ka ko ga ba mu da tamkar ka. An sha fama ya gwagwarmaya. Hajiya Fatima na nan ke ma dole mu yi barka. Marayu sannan ki. Mu nafi mun gaishe ki Hajiya ba tamkar ki. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Gwamnati shawara akan harkar mata jaji muna gunki. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Gani Abdul yau mai farin gini waka ce ni nake miki. Sarauniya mun gaishe ki. Haji Fatima sannan ki Alhaji Sagir mun gaishe ki. An sha fama ya gwagwarmaya. Allah kare ya rika miki ya dafa miki aikin ki. Marayu sannan ki. Duk da farko kurawa kai ma dole na sanyo ka Allah ya rika maka gaishe ka. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Muna jin darakto na da Alhaji Sagir sannin ka. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Muna jin darakto gaishe ka uga dole na sanyo ka. Sarauniya mun gaishe ki. Daga Zubairu a gaishe ka uga dole na sanyo ka. An sha fama ya gwagwarmaya. Daga Zubairu tula uga na ba tamkar ka. Marayu sannan ki. Special assistant hude zakatin gwamna oga dole mu sanyo ka. Hajiya Fatima ta gaishe ki. Uwar marayu sannin ki. Kin zama ke ce sarauniyar 'yan gwagwarmaya a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Tafiyar Kwankwaso mun dace